Gaskiya ne wasu sun fara danganta hatsarin da ya faru a Gombe a yanda wata tilera ta zo ta bige mutane a ranar Easter Sunday kenan. A lokacin da abin da ya faru hatsari ne na moto wanda ya kashe mutane 5 kuma wasu daga cikin mutanen da motan ya bige ya kasance sun jikata sosai. Ga dai bidiyon da na sa muku kuma zan sa muku sauran a inda dai yanzu ake maganan cewa wasu suna maganan cewa wannan ta'addanci ne ba wai hatsarin moto bane wanda ba a san da shi ba, an zauna an tsara shi kafin aka zo aka tura musu wannan motan ya shiga cikinsu, tunda ya taba faruwa ma a 2019 wanda aka samu irin wannan hatsarin wanda ya ja wurin mutane suka rasa shi. Amma wannan bayanin da yanzu suna so su danganta shi da cewa ta'addanci ne an kuma shirya komi domin a kashe wasu daga cikinsu. To mu kalli duka bidiyon biyu, Allah ya sa mu dace. The Nigerian police has confirmed that 5 persons were killed in a truck incident on Easter Monday in Biliri Town, Gombe State. The incident happened when a truck ran into a procession celebrating Easter Monday festivities. The injured are currently receiving treatment at the Federal Teaching Hospital in Gombe and a general hospital in Biliri Town. After the truck incident, some angry residents of the town attacked the police divisional headquarters, injuring some officers on duty. The residents accused the police of not providing adequate protection to the procession, which is an annual event. It may be recalled that some similar incidents occurred during Easter celebrations in Gombe in 2019, leading to the death of 16 children. The state governor, Nuwa Yahaya, has condemned the incident as he commiserated with the victims, their relatives, and residents of Biliri Town.